yana da ɗabi'a, akwai wanda ake gyarawa, akwai wanda yake ba a iya canja shi, akwai ɗabi'u waɗanda ake iya canja su da wa'azi da kuma waɗansu abubuwa daban za su canja halayen ɗan adam. Akwai kuma waɗansu ɗabi'u da ba sa canjuwa, wanda waɗannan jibilla ne, kama a kansa ne aka halicci ɗan adam. To sai Allah ka mana hali guda ɗaya daga cikin halaye waɗanda ake iya canja su, shine ma'anan tsananin kwaɗayi da kuma rowa. Kwaɗayi da rowa munanan ɗabi'u ne, ana iya canja su, ana iya gyara ɗan adam ya zama kwaɗayinsa ya yi sauƙi ta inda zai mu'amala da jama'a ba zai cutu ba, ba zai cutar ba. Ana iya yaye ma ɗan adam rowa ɗinsa, ya yaye wa kansa rowa. Akwai abubuwa da zai yi Allah ya raba shi da rowa domin ya amfana da abin da Allah yake bayarwa. Waɗannan su ne suka fito a cikin waɗannan ayoyi. Mu ita rowa musiba ce. Idan mutum yana kyauta, shi ne Allah shi ma yake masa kyauta. Idan mutum yana rowa, to Allah ma baya bashi. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a ta roƙon Allah akan ya yaye mana rowa. Idan ka san kai marowaci ne, ba ka samun alkhairi gurin Allah, to ka dage da addu'a. Allah zai yaye maka rowa, za ka ci gaba da samun alkhairi a gurin Allah. A baya mun ji labarin wani mutum wanda har dawafi je yana a Makka, abin da yake roƙon Allah shine ya yaye masa rowa, domin ya san yana rasa alkhairi a wajen Allah mai yawa a sakamakon shi baya iya bayarwa. Idan kana iya bayarwa, to ka kwana da sanin Allah shi ma zai baka. Amma idan baka iya bayarwa, to Allah ma ba zai baka ba. To shi ne aka ce ɗan adam daga cikin halitta ɗabi'unsa na halitta akwai tsananin kwaɗayi. Yaya za ka yi ka kubuta daga tsananin kwaɗayi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Abu Huraira, Allah ya da shi, ya ce laisa al-ghina an kathratil arad walakin al-ghina ghina an-nafs. Ya ce wadata da ɗan adam yake hankoron sai ya wadata, ya ce ba tarin kadara da dukiya shine wadata ba. Su wadata shine wadatar zuci. Idan kana tunanin za a baka dukiya ta wadatar da kai, to a duniyan nan ba dukiyar da za ka samu ta wadatar da kai. A yau idan aka ce ka nuna mutum ɗaya wanda ya samu dukiya ya siya wadata, ina jin ba za ka samu ba. Dangote ya ce maka ya wadata? Bai ce maka ya wadata ba. Abdulsamad gidan Isaka Rabiu, Allah ya ba su dukiya mai yawa, ya ce maka ya wadata? Don ka zagaye duniya gaba daya, haka abun yake, ba wanda zai ce maka ya wadata. Kai ka san yanzu duk neman kudin da za ka yi ka wadata, in ka kalli Dangote
bai samu inuwa ya zauna ba, to kai ka san kana bata makanka lokaci ne, ba za ka wadata ba. To me za ka yi ka wadata? Annabi ya ce shine haƙuri da abin da Allah ya baka. In ka haƙura da abin da Allah baka, to sunanka wadatacce, shine za ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. A wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan garin Allah ya waye ka tashi lafiya, kaga kana iya motsawa, ka taka kafafunka ka miƙe, to Allah maka nima ɗaya daga cikin guda uku da baka bukatan ƙari. Na biyu, ka waye gari kana da abin da zaka karya, kana da kuɗin koko da ƙosai, to ka yi ma Allah godiya. Na biyu kenan. Idan ka ji gari ana harka, ana iya fita a tafi neman abinci, to wadata godiya, abin godiya na uku kenan, sai ka ce ma Allah na gode. Ma'ana duk abin da ya kamata ka samu, to ka samu. In dai abin duniya ne, an ka samu wannan guda uku, ka samu. Mun ji a baya ni'ima na ƙarshe shine ka ganka musulmi. In ka ganka musulmi, to kana cikin masoyan Allah, kana cikin 'yan fafutuka na samun gidan aljanna. A duniya kuma idan ka samu waɗannan abubuwa guda uku, ka tashi lafiya, kana da abin da zaka karya, garinka kuma ana zaman lafiya, to ka gama samun ni'ima ta duniya. Duk abin da zai biyo baya wannan, to ka tada hankalinka ne da fitina. Amma in dai wadata ne na tara abin duniya, ka ɗauka shine wadata, to babu abin da za ka tara ka wadata. A wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin da Abdullah dan Umar ya fito da shi, wanda Muslim ya ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa musuluncinsa ya yi kyau. Wanda yake musuluncinsa ya yi kyau, ya zama musulmi na kirki, ya ce shi ne wanda ya gamsu da arzikin da Allah ya masa. Idan ka gamsu da arzikin da Allah ya maka, to musuluncinka ya yi kyau. Idan ka haƙura da ni'imar da Allah ya maka, ba ka kallon ta wani, to musuluncinka ya maka kyau. Wannan zai baka nutsuwa, komai ka ajiye shi a gurbinsa. Ba za ka ɗauki lokacin sallah ka je kana neman kuɗi a ciki ba. Ba za ka ɗauki lokacin ibada ka je kana neman kuɗi a ciki ba. Saboda haka komai za ka ajiye shi. Lokacin nema daban, lokacin ibada daban. Ba za ka rude a duniya ya zama da cewa ka fifita abu guda ɗaya ba. Ka ɗauki aikin duniya ka yi ta yi, ka watsar da na lahira. Waɗannan, idan ka je waɗannan bayanai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su taimaka maka wajen samun nutsuwa. Malamai suka ce idan kana so ka samu nutsuwa, ka dinga karanta yin waɗannan hadithai, su za su baka nutsuwa. An ba haka ba sai ka rude. Yanzu misalin ka je kasuwa da 'yan kudinka 10,000 ko 20,000, kayan niyan za ka je ka sayi abu kaza, to idan kana da tsari, in ka shiga kasuwa, kafin ka kai ga abin da ka je kai niyan ka saya,
za ka iya ganin abu guda 5 wanda kake so, haka ne? don baka da nutsuwa mai zai faru kafin ka kai ga abin da ka je kasuwa domin ka saya sai ka kashe kudin baka kai ga wancan abun ba. ka dawo ka sai na je kasuwa da niyyar an sai abu kaza, amma na ga kaza kudin ya kare. to kaga baka da tsari kenan. idan kana da tsari, abin da ka tafi domin su shi za ka yi, ka kau da kai daga dukkan abin da ba wannan ba. wannan zai taimaka maka akan lokacin makaranta, ko me za ka samu ka kau da kai daga shi ka tafi makaranta. lokacin da kake zama kana zikiri, ko me kake sa, ko raba kudi ake akan titi, ba za ka je gurin ba, za ka zauna ka yi zikirinka. lokacin da ake kiran sallah, ko raba kudi ake kyauta ana zubarwa a ƙasa, ba za ka tsaya ba, ka san lokacin sallah ne. wannan shine tsari. amma idan ba ka da tsari, ka ɗauka a duniyan nan za ka nemi kuɗi ka cimma burinka, to ka gamu da aiki. annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sai duk mutumin da ya ɗauki duniya a matsayin ita ya sa a gaba, ita yake so ya cimma buri, Allah sai ɗora masa talaucinsa akan idanunsa. a nan duk abin da yake gani, abin da bai samu ba, duk abin da ya samu ma ya gani. abu kaza yake so ya samu, to ba shi yake gani ba. shi ne za ga mutane sun ajiye kuɗi har kuɗin ya lalace, saboda ba shi suke gani ba. wanda ba su samu ba shi suke hangowa. ga shi duk abin da zai biya masa bukata yana da su, amma saboda an sa masa talauci akan idanunsa, to hangensa shine abin da yake da buri bai samu ba shine akan idansa. Allah ya ba shi gida, wadataccen gida, amma ya fito yana kallon waɗansu gidaje, yana ce inda zan samu wancan gidan, ina ma wancan nawa ne, ina ma wancan nawa ne. kaga an samu matsala. an da zai samu abun hawa mai kyau, yana da mota, ya hau kan titi, ta hankalinsa ba tare ki guri ɗaya ba, yana kallon motocin da bai samu ba. ina ma na samu wancan motar, ga wata macen, ga wata macen, ina ma na same ta. to kaga dan adam ya shiga rudu kenan. amma idan ka samu nutsuwa, to baka kallon na wasu, naka kake kallo. annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace idan kana so ka samu nutsuwa, har ka gode ma Allah ni'imar da ya maka, ka dinga duba waɗanda ba su kai ka ni'ima ba. duk abin da za ka duba na wanda nasa bai kai naka ba. gidan gida ne, ka dubi gidan wani wanda bai kai naka ba, sai ka ce Allah na gode maka, ka bani gidan da ya fi nawa ne. idan abin hawa ne, Allah na gode maka, ka bani abin hawan da ya fi nawa ne. wannan za ka gode ma Allah, kuma za ka samu nutsuwa. amma idan na waɗanda suka fi ka shi kake gani, yanzu ka shiga cikin zabarin shaidan. ba ran da za ka gode ma Allah subhanahu wata'ala, ka zama cikon benci a motar shaidan. domin shaidan ne dauki alkawari da ya rantsuwa a gaban Allah, ya ce sai ya hana mutane gode ma Allah, sai ya hana mutane gode ma Allah. duk mutumin da yake duba wanda ya fi shi arziki
ba ran da zai gode ma Allah shedan ya kwashe shi wannan ya tafi amma duk mutumin da